Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da wannan lokaci. Ina mutanen da suke yawan yin posting a Facebook, kuma dai mutane ba sa yawan kallon bidiyon ka, ma'ana dai bidiyon ka baya yawo. Za ka kalli kai posting duka viewers din da ka samu a bidiyo bai wuce guda 5 ko 4 ba, wani ma 10, wani 15 dai haka. Insha Allah ga yanda za ka yi, za ka samu viewers sosai a Facebook. Ma'ana mutane za su kalli bidiyon ka sosai a Facebook. To yanda za ka yi dai shine kafin nan ka in fara ma bayani tukunna ka yi following din wannan bidiyon, ka yi sharing, ka yi liking din shi, ka yi sharing kuma domin wani ma ya gani ya amfana da wannan bidiyon. To abin da za ka yi shine duk wani posting da ka san kai a cikin Facebook ɗinka ka je ka goge shi. Idan ka goge wannan posting ɗin da kai, duk wani abu da ka san ka goge ko menene ka goge shi, da ka san ka posta ka goge shi. To idan ka goge wannan abun sai ka dawo ka fara posting. Idan kai posting ɗaya da safe, kar ka yi ƙara yin posting sai zuwa rana ko yamma. Ka ga wannan posting da kai mutane nawa ne suka gani, ko kuma mutum nawa ne suka yi like ɗin wannan bidiyon da ka posta ɗin. To insha Allah idan dai kana yin wannan, kar ka yawanta yin posting a Facebook. Sannan kuma za ka iya posta wannan bidiyo a Facebook. Idan ka posta za ka kalli bai zo ba. To idan dai har ya nuna maka a sama inda ka posta shi, za ka gaishe yana tafiya can jima ya bace. To kar ka ƙara yin wani posting. Idan kai posting zai zama guda biyu, to duka ɗayan zai danna guda ɗaya, ba za su tafi ba. Amma idan kai posting yana nuna ma ya bace, to ka kyale shi. Insha Allah kana kyale shi ya samu kamar awa 1 ko minti 30 hakan nan, to yawo yake a duniya. To wannan bidiyon naka in ma ya tafi viral, in ma ya je mutane sun yi following ɗinsa da yawa, ana ya danna ma like za ga yana faduwa. To wannan shine, ka je ka goge komai naka na Facebook. Kar ka manta da sharing ɗin wannan bidiyon, ka yi like ɗinsa domin